Ni ce Hauwa'u da garin Sabon Birnin Daji a ƙaramar hukumar Wurnu. Mun kawo kukanmu ga hukuma muna neman ta bi mana hakkinmu akan wata yarinya Hamdiya da ta zo ta cuce mu ta yaudare mu akan za ta ba mu tallafi ta rubuta sunanmu ta ɗauke mu ta watsa mu a duniya ma ba ga mu nan iyaye mazan mu ba. Ta ce za ta ba mu tallafi shine kwaɗayin mu muna ma musu ba bukata. Mun ka zo ta je ta tallata mu a duniya muna mu neman ta tunzura mu ta ce mu je mu balla gidajen gwamnati saboda muna da hakke gare su mu zauna don muna 'yan gudun hijira. Sunana Jamila Sa'adu daga Ƙaurare zuwa Sabon Birnin Daji a gudun hijira. Wurin local government. Muna neman hukuma ta neman muna haƙƙinmu daga wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta cuce mu ta yaudare mu ta yi mana bidiyo ta ce za ta ba mu tallafi akan ƙarya. Muka tashi ba da sanin mazajen auren mu ba. Muka je ta yi mana bidiyon ta yaɗa mu a duniya kowa ya gan mu. Ta ce mu tahi mu ɓalle makarantun ne da asibitoci da gidajen gwamnati mu shiga mu zauna matsayin mu na 'yan gudun hijira ta tunzura mu. To sai kuma muka ba da haɗin kai da haɗin ƙarin gwiwa muka ce kada mu yi haka, idan muka yi haka wani saɓani na daga gwamnatinmu to sai ba mu yi haka ɗin ba, amma muna neman hukuma ta neman mana haƙƙin mu gare ta da gaggawa mai suna Hamdiya Azzaluma. Allah ya isa tsakanin mu da ita. Ni ta Hadiza 'yar gudun hijira daga Ƙaura da zuwa Sabon Birnin Daji. Muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulki ta Wurnu. Muna neman hukuma ta nema muna haƙƙin mu zuwa ga wata yarinya mai suna Hamdiya da ta cutar da mu muna matsayin matan aure ta fitar da mu ta yi mana bidiyoya ta cuce mu ta ce mu tahi ta tunzura mu ta ce mu tahi mu watsa gidajen gwamnati da asibitota mu shiga domin muna da haƙƙi daga ciki to sai ba mu yadda ba saboda mu gwamnatin Ahmed Ali ta yi muna komi mazajin mu yanzu sun samu lokaci sun yi noma hiye da wanda ba ai zato ba. Sunana Umaima ɗan gudun hijira daga Ƙaura zuwa Sabon Birnin Daji. Muna kira ga hukuma da matsayin mu na 'yan gudun hijira ta bi mana haƙƙinmu. Wata mata mai suna Hamdiya da ta zo ta yaudare mu bisa ga ƙarya wa za ta ba mu tallafi na matsayinmu na 'yan gudun hijira. Ba mu shawara cewa gwamnati na zaluntar mu. Mu tafi mu buɗe gidajen gwamnati mu zamna a matsayin muna 'yan gudun hijira. Allah ka isan muna ga wagga mata da ta so ta tunzura mu domin mu ɓata dukiyar gwamnati. Ni Marafa Yakubu, hakimin Sabon Birnin Daji a cikin ƙaramar hukumar Wurnu. Ina kira ga hukuma da bi muna haƙƙinmu ga wata yarinya da aka ce ma Hamdiya wadda ka yawo gari tana cewa tana ba da tallafi bisa ga ƙarya. Ta ce kuma da Sabon Birnin Daji ta zama na mai gari ban san kakanta na sashen uwa ba ban san kakanta sashen uwa ba balle ita. Ina kira ga hukuma da bi muna haƙƙinmu ga wagga yarinya ta zo garinmu ta tunzula mana mutane zuwa gwamnati ɓanna.